A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Nura Adam, kameraman na Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim BIYO, ina miƙa ta'aziyata, ina miƙa saƙon ta'aziyata ga ɗaukakin al'ummar musulmi, ga iyalai na shi malam da al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, da ni karan kaina da iyalaina ina miƙa wannan ta'aziyya. Babu shakka mun yi matuƙar babban rashi ga duniyar musulunci, ba za ta manta ga wannan malami ba. Ina miƙa saƙon ta'aziyyata. Allah ya kyautata mai makwanci, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Na fara ɗaukan karatun malam shekara 7 da suka wuce. Lokacin malam ba a ɗaukan karatukansa. To daga baya lokacin da za a sa karatun muwadda ƙarshe-ƙarshen sunan na nisa'i kenan, sai aka nemi na zo na fara karatu, na fara ɗaukan karatu. Muka zo ofis ɗin malam duk aka mai bayani ya amince ta hannun shi sakatare janar Dr. Indaba kenan. Duk aka yi mun bayani, aka ɗora min duk nauyin da zan yi, aka ce ka dage, wannan abu ba abu ne na wasa ba. Ni ce insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ba da gudunmawata. To daga nan sai aka bada za a siyo kayan aiki, kyamara kenan da kayanta na ofis ɗin malam. Sai na ce to ai kafin a siyo kyamara, ni da kyamarorin da nake amfani da su zan yi ƙoƙari na ɗauko ɗaya a fara ɗaukan karatukan nan, ba sai an yi abin nan ba. Aka ɗauko mun fara ɗaukan muwadda, an yi kamar darasi 28 aka siyo kyamara ta ofis ɗin malam. Da ita ake yi, an gama karatun muwadda darasi 162. Aka saka sunan na darimi, aka yi darasi 166. To yanzu an fara karatun sharhu sunna na bagawi, an yi darasi 100 cif. Karatunmu na ƙarshe da malam, kafin karatun ya kira wani, akwai abin da ya ce zan kawo mai na wani karatu. Kwana 3 da suka wuce kenan ya kira ni, na zo na same shi. Sai na ce to insha Allahu ranar Juma'a zan zo. To ranar Lahadi sai ana karatu, haka mura na damun malam, sai na fuskanci dai akwai bai da lafiya. Sai yake cewa muna da sauran lokaci. Na ce ai muna da lokaci, minti 20, yanzu muka yi minti 30. Haka da barkwanci dai, yana barkwanci har mutane aka yi raha, aka yi dariya. Sai ya ce to mu dakata haka karatu. Sai ya riƙe kansa haka, sai ya ce to yanzu ranar Lahadi da Asabar da Lahadi ce an ba wa kowa hutu, kowa ya je ya huta. Shi ne ranarmu na ƙarshe da malam. Ita ce ranarmu ta ƙarshe, ranar Lahadi ya ban kwana. Amma kafin Lahadin na zo na same shi, ya kira ni, na zo na same shi a nan bayan sallah azahar. Na zo na same shi a gida, akwai abin da zan kawo mai. Na zo na same shi, na ce ranar Juma'a zan zo na abin nan. To ranar Juma'a ne ina kwance, ina a gida, Allah ya mai cikawa. Ana ta kirana, matata take cewa ana ta kiran kafa. Ina duba wayata, na ga miss call sama da 50 mutane har daga ƙasashen waje. Ana ta tambaya ta wai kaza. Sai na ji gabana ya faɗi, tunda na ga miss call ɗin da mutanen da bai kamata ma su kirawo ni ba sun kirawo ni. Sai na ji gabana ya faɗi, hannuna ya fara rawa. Sai nake cewa wallahi ban da tabbas, amma bari zan kira. Duk na kirawo 'ya'yansa, na ji wayoyinsu ba ta tafiya. Na kira su Alhaji Sagiru, duk wayoyinsu ba ta tafiya. Sai da na kira Indabawa, shi ma na same shi, sai yake cewa haka ne Nura, ka sanar. To nan na ji hankalina ya tashi gaba ɗaya, ban san wayata ma faɗuwa ta yi. Allah ya gafarta malam. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3
tafarkin rayuwa.